gidan miji za ta je da bautar aure. Rabi'u ne ya zama mijinta. Farko Rabbana na samu halicci, shi na saka are yake banyanci. Tara salati gun uba makusanci, in ka so shi baka bayan kunci. Annabi shugaba makusanci, shi ya taho da sunna ta aure mu fahimta. Mu koma baituka na zancen aure, Raba da Zainab ga sunan tare. Yau auren sun an riga an kare, zaman aure za su yi su more. Ku har haɗa kawunan kukar da kuware, da kunyo haka rayuwar taku ba ta kwanta. Kai ka fito mu zo maganta amarya, Zainab ta zamo amarya. Gidan miji za ta je da bautar aure, Rabi'u ne ya zama mijinta. Kai an gori ke alƙawda amana, dan Zainab gidan ka za ta zauna. Zaman aure ibada ce kuma sunna, kurin rike surukan kukar da kutona. Ango da amarya kun ji dukka batuna, kar ku bi zantukan mutane ai kun rabauta. Ga wasu zantuka a yau na doko, gun ango amarya ni zan miko. Kai ango tun da yau kai baiko, yau auren ku ba a zancen tsaiko. Sarki Rabbana nake yin roko, ya kai mu fagen da za a ce Zainab kai sarauta. Kai ku fito mu zo mu ganta amarya, Zainab ta zamo amarya. Gidan miji za ta je da bautar aure, Rabi'u ne ya zama mijinta. Amarya yanzu shawara zan baki, tunda a yanzu an gamo aurenki. In kin je gidan shi sai ki girki, ki yi hakurin zama kurum da mijinki. Ladabi biyayya su zan miki aiki, in ki rike su kin wuce nuni ko ga mata. Iyayen ango yanzu zan sanyowa, Nunu Maryama kanki zan farowa. Sanni Hajara zan saka barowa, Tanti Safiya zan saka barowa. Maimuna gaisuwa nake miƙowa, dukkanin ku kun taho aure babu shakka. Kai ka fito mu zo mu ganta amarya, Zainab ta zamo amarya. Gidan miji za ta je da bautar aure, Rabi'u ne ya zama mijinta. Yannan ango yanzu zan gaido ku, Halima Muhammadu ina gaishe ku. Salisu Rashida na sa sunanku, wasu bawu Yusufa Kamal ɗanɗanku. Shamsiya ga Rabi ana sanyo ku, Ramat Razak na saka su ma sun yi barka. Isa Hamusu suna yin barka, Kasimu Mukutar suna yin barka, Raya Bari da ma suna yin barka, Nafisa har Aminu sun yi barka, Balki
abokan ango zan kira in kara anya aure wacce Jamilu na yaba na kara auren suna sasi na muna yaba na kara anya hali boss militar ina gaishe ku auren suna yan moni mu bara sarki nasa anya aure leshan da modubo su ma sun yi barka sarauta ashiru ina gaishe ka anya aure rebe kwaro na saka ka a waka auren municipal din ga sunanka anya aure rabe ya taho yin barka auren suna ni baba ya wanda ke muku waka anya aure har ne yanzu na taho murnar wanga aure kai ka fito mu zo mu ganta amarya Zainab ta zamo amarya gidan miji za ta je da bautar aure Rabi'u ne ya zama mijinta kai ka fito mu zo mu ganta amarya Zainab ta zamo amarya gidan miji za ta je da bautar aure Rabi'u ne ya zama mijinta Allah ya bada zaman lafiya da zara ɗaya ba auren Rabi da Zainab sai godiya ni baba ya kauna nan nake ce muku sai an jima lamba wayata 95 15 74 17 mu huta lafiya.